Haba malam, ba ka gani ne? Ai ban ganki ba. To da farko dai suna na Mr. Kyara Size Dahir Mangal. Haba. Gaske. Ci. Me gardi me zaki ci. Me Alhaji a kawo ne? Ya baka so? Me cincin? Alhaji zo. Cin. Ka rufe cincin din man. Cincin din nan gagar diman do zaki Alhaji sai ka ture Hajiya ta baki ji. Ka juyo mana ka juyo mana. No, a haka nake sai da shi. Me cincin? No, ba shi bane. Me cincin magana nike maka? Ce miki ba na siyarwa bane.